da ke ba. Ke na saka a rai Zainabu dan Allah ki mini lamuni zuciya ba yake duk cuta ta jiki da ke ce magani ba ni rabo da ke ko da mayu za su yi mini razani ba ni da damuwa tun da so ke ce ki kai mini izini yarda da ni mu zauna na gama baki kaina kowa dare da rana ni Zainabu inda raina ba zan taɓa mantawa da ke ba. Daɗin muryarki ne Zainabu ke sassaita sassan zuciya kaki adam da ni sai na ji sanyi har a ƙoƙon zuciya sai ki kula da ni tun da rashin ki yana taɓa mini zuciya ni kirke ni yafi zuci ta daina zafi rufe ni da ɗan mayafi girman darajar ki raina ba za na haɗa shi da dukiya ba. Kin saba yi mun kalaman da ke sansaitan zuciyata zaman mu da ke gidana Zainabu ni zan baki gata cikin da na baya Zainab san ki ya mamaye zuciyata kyawun fuska da fata Zainabu kin kerewa mata na samar babban gida kunya ilimi da ɗa tafiyar ki da rangwada darajar sunan ki ya sa ba zan iya mantawa da ke ba. Ni dai na ba zama neman ki Zainabu ne a zama daji da tsauni har fadama akan ki ban tsoron rigima faɗa mini yadda zan yi ne ni kaddara ko tsautsayi akan ki ban san da su bane kaunar ki ce ke ta bin jini kin mini ne miki kin so ni na so ki na ja ki kin bini ni dai a so kin yi mini rana Zainabu daga Zainabu an gama wacce ta kai ta ba za a yau ba zana jura gwagwarmaya kanki ba zan taɓa zuciya ba kaina na bar miki ko baki ce zaki da ni ba don mu zauna ni da ke babu abin da ba za na yau ba. Kin girmama ni kin karrama ni kin martaba ni sa ni dama kin haskaka ni kin jijjiba ni kin rungumi ni na daina kirma a soyayya kin bani dama fuskar ki zan yi kallo